damoyi sun yawa a garin nan. Garin kwaki da mutum zaka je ka saya baka da kuɗin da zaka ci. Me za a yi da talauci? Talauci bai yi wallahi tallahi. Da magere? Mana danko. Ya kai ne? Lafiya galau. Kai. Rayuwa ta yi wahala. Gaskiya. Wai ban gane kana wani tsince-tsince ba. Ai ka bari kawai. Wai ka ma samu ka ci abinci kuwa? Kai kake ta abinci. Ɗazun nan na je ni aka bani labarin wani shahararren malami. Iya ɗan nan gangare gurin shi ba zan je yanzu. Aha ba gun malami? Kana zuwa. Ba kyau. Daga ka ɗauka abu da cikin wannan. A carbi? Carbi. Duba ne ba kyau. Karalla. Ba ni fa. Komai yana jira komai bai da kyau. Komai mara kyau ne. Tsaya dai yanzu ka san me za yi? Me za yi? Wai kana ga in muka je mutum zai iya yin kuɗi sai Kai na dama za ka bata min lokaci ne. To mu je kawai. Ka gani ko? In dai kuɗi ne. To ko ba mu yi kuɗi ba har yanzu. Ina jin ka. Na fata ba zuwa zan yi kisa saboda na kuɗi. Allah ne kawai bai. To ni abin da ya fi kisa zan yi dan samu kuɗi. In ba ka ai ko ga ta malam me nake gani wannan assalamu alaikum malam Allah gafarta malam kaga malamai magadan annabawa lafiya malam ya gida ya fama da iyalai bismillahir rahmanir rahim Allah gafarta malam kuma dai ni ya zo a ce wai ba na kawo nace ka je ka ba mu waje za mu yi magana sai a ce ba na kawo hadda yayi wani sun zo yanzu nan wani maganan kuɗi za a yi wallahi ya san me ke tafe da ku ai babban lamari ne Allah gafarta malam talauci ta min katutu na rasa yanda zan yi na babu cin yau ba na gobe karshe ma fa kafin na samu abin da zan ci sai na yi dugu na sha wahala na samu ci shi yasa muna abokina ya min kudancen ka shine Allah ya sa ina tambaya har gashi na ganin Allah ya kawo mu Allah wato malam shi wannan ina ga zare shi ka ganni nan saboda ɗabar talauci garin kwaki da zan saya in ci na naira 10 ba ni da ita tun safe ban karya ba ina zaune a kofar gida sai abokina ya zo yake gaya mu muka zo muka same ka in Allah ya taimaka komai zai kuɗi ma ce zan yi wannan shine dalilin da ya kawo mu dan ni kuɗi in dai aka ce zan yi kuɗi ko ta halin ya ne zan yi wannan dai shine abun da yake inda akwai inda zai na fi dan gwata kuɗi na fi a teku kuɗi kai da kai gwari kuɗi insha Allah to haka nake so in zama to wannan ba matsala ni kuma Allah gafarta malam kaga kamar da ake son bari haka nake so ne kaurin suna da kuɗi kuma in samu masoya wannan an gama ya sunan saurayina malam khalifa za mu fara da kai malam khalifa yanzu za ka ɗau guda ɗaya ne ɗauki guda ɗaya malam a fara da niman irin wannan ka bari kawai ina zuwa ɗauki guda ɗaya a ɗauka malam Allah ne iko Allah sarkin iko alhamdulillah masha Allah akwai nasara sunan saurayin Khalifa ko insha Allah da malam Khalifa insha Allah akwai alamun nasara a tattare da kuɗi za ka yi kuɗi insha Allah kaga minangi da kake jin labari minangi wancan minangi dai da kake ji na jihar Gombe wannan mai kuɗin insha Allah Allah gafarta malam ina da tambaya ban iso wajen ka ba tukun kaga minangi da kake jin labari kwanan nan Allah da zai ma kyauta na naira miliyan 20 insha Allah kaga ina wannan yaro dan Musa da kake jin labari dan Musa dan Gombe gare mawakin nan to yaron ka zai zama kwanan nan insha Allah in Allah da nake faɗa ai yaron taurarin sa fa gidan tara ya yi su kwaya kwa da mai zango taurarin ka suna gidan tara insha Allah za ka yi na fitan hankali a godiya ga insha Allah ai ina a wannan gidan tara nake faɗa ma ni ga yi 14 za ka yi kuɗi na fitan hankali ka dinga cewa za mu kuɗi ala gaba a dage da addu'a ka dinga cewa za mu ci gaba da yi wa iyaye biyayya kaga wannan ka dama ta ishe ni fa kar ka damu insha Allah kai sai dai kai wa wasu kyautan kayan sakawa insha Allah ka ba ka da gidan shahu Allah da taurari na so wajen ka ba in Allah da ana maganar taurari ala gaba ta mala da hankalinka ka nitsu ka ci gaba da yi wa iyaye biyayya to ko sanuwa na fi wannan sanuwa ala gaba ta mala so wajen ka ba malam Khalifa yanzu ka kwantar da hankalinka bari mu je kan wannan saurayi ya sunanka sunana dan arewa
mai sa'a mai kashin sa'a. To ba wannan ba sai abin da bincike ya ba. Na'am Allah gafarta malam. Ni fa ko a iyaka na da abin da ka faɗa. Ba ka ga abokin kayan da muka yi da shi ba. Haka ne. Dan arewa dauki. Ya hakuri Allah gafarta. Dauki guda. Allahu akbar. Dubu ne nan nake gaya mu. Miliyoyin kuɗi ne. Ni ce maka kai na goma ne. Ni fa dan arewa saurarin. Arewa. Na nake gani. Na'am. Alhamdulillah Allah na gode ma. Ai miliyoyin kuɗi ne. An dan taba sace-sace ne? To a baya an yi kan. Akwai matsala fa. Ina jin ka ala gafarta malam ban fa gane ba. To ai kai taurarin kan ne na neme su na rasa. Ka duba man da ina ga za su kai 100. Arewa sake daukan guda. Oh no! Kudin nan suna shigowa ba kowa ya hanyar gaban sa. Tan ta matse ma. Ni da kwanan nan mun zai min kyauta. Arewa. Na'am Allah gafarta Ya malam. akwai matsala a taurarin ka. Ya bar yawan su ne Allah gafarta malam. Ana zaune da iyaye lafiya ku. Kwanakin baya dai muka dan samu matsala da su amma yanzu komai ya daidaita. Kullum su samu albarka. Gaskiyar magana dan arewa akwai matsala. Na nemi taurarin ka na rasa. To Akwai matsala. Gaskiyar magana ke. Allah gafarta malam. Taurarin abokinka eh sun riga sun danna naka. Sakamakon shi yana zaune da iyayensa lafiya. to yanzu malam Na'am. ba zai yi ni ko a cikin 5 a samu mun taurari na ba. Kai ko ma 3 ne. Sake daukan guda mu gani. Subhanallah. Arewa? Na'am. Inna lillahi. Arewa ba za ka taɓa yin kuɗi. Ka sana ni? Warai. Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Kai ba Allah ba kace ba zan yi kuɗi ba. Wallahi ƙarya kace malam. Wayo.